Ya ɗaya rayuwar nan sai a hankali. Mutum yunwa talauci ya yi yawa talauci. Kullum ana talauci. Haba. Hanya ma ni ba sata zan fara yi ba. Ko Allah ko ma sata zan yi. Allah haɗa da kayan wani. Har uba na samu Allah ya nuna min kayan wani. Allah an samu matsala. Wallahi. Dai mai ita ya tafi kashi ne. Kai! Wayyo Allah! Kai! Ku ne da ɓarayin da kuke sata kuke addabar mutane. Wallahi ba ni. Ki je ni to.